Assalamu alaikum uwa. A yau za mu yi magana kan yadda ake creating certificate da wayar Android. Mutane da yawa kamar misali za ka iya buɗe makaranta ko Islamiyya, amma ba za ku iya creating certificate ɗin ku ba da kanku, sai kun je kun biya an yi muku. So idan ku kalli wannan tutorial ɗin zai koya maka yadda za ka yi creating certificate cikin sauƙi. Da farko ka shiga Play Store, ka yi downloading na ka yi searching na Pixel Lab application. Pixel Lab application da shi ne za ka yi amfani throughout the tutorials, da shi za mu yi amfani. So haka idan ka shiga sai ka sa search, ka yi searching Pixel Lab, za ya nuna maka sai ka yi downloading ɗinsa. Let's see, Pixel Lab gashi ya ma fita. So a nan sai ka yi downloading, sai ka yi installing gashi, sai ka yi installing. So da wannan ne ake creating na abin da muke magana. So ba tare da ɓata lokaci ba, let's start. Already ina da shi gashi, saboda haka sai in yi launching ɗin shi. Idan na yi launching ɗin shi sai in jira ya gama loading, sai ya buɗe. To idan ya buɗe ga inda zai nuna maka nan. So a nan da farko sai ka taɓa nan. Yawwa, idan ka taɓa nan a lura ya yi blue, wanda ya blue ɗin nan shi ne na taɓa. So idan ka taɓa shi yanzu za ka yi customizing size na certificate ɗin da kake so ka yi. Saboda haka sai ka shiga wannan image size ɗin. A nan sai ka bar shi 1280 ɗin shi, nan kuma kana iya maida shi 950. So idan ka sanya shi 950 sai ka sa OK. Sai ka sa OK. Bayan ka sa OK za ka ga size ɗin ya rage. So a nan sai background na ainihin certificate ɗin naka. In kana son ya zama white sai ka shiga color. Idan white kake so ya zama sai ka sa white. Idan golden ko blue, navy blue ko yellow, everything dai, abinda depending on your taste, abinda kake bukata. So ni a nan zan sanya let's say ash. So gashi na sa ash background. Wannan shine background na application na certificate ɗina. So the next thing sai in yi flossing na shapes. Idan na diba shapes ɗin nan sai in ɗauko wannan square ɗin. Ina so in yi designing ne. Idan ka duba, in ka ga yadda ake ka koya, za ka iya sanya duk abin da ka ga dama. Ba dole sai ka yi ko coloring ɗin yadda na yi coloring ba, ko kuma yin amfani da abin da na ko kuma yin amfani da abin da na yi amfani da shi ba. No, kai ma kana iya yin abin da duk ka ga dama, abin da ka ga ka fi bukata. So sai ka sanya shi a nan wannan. Idan ka sanya shi a nan sai ka zaɓi kalan da kake so ya kama. Kamar ni misali bari in sanya shi green. Let me select green. This is green color. No, I don't want the background to be green. I want it to remain as the way it is before. It was before. That is light ash. Wannan ne nake so. So in kai selecting ɗin shi sai ka shiga nan na tsakiya ɗin nan, wannan icon nan na tsakiya, sai ka taɓa color. Kana so ya zama green. Light green. So wannan kenan. Sai idan kana bukata sai kuma kamar nan da cikin decoration ne zan ƙara decoration ɗin shi. Misali ina iya sanya coffee na wannan, sai in yi coffee ɗin shi. Misali coffee ga irin shi na ƙara fiddawa, sai in maida shi kona again. To amma this time around ina so in canza mai kala. Ina so ya zama navy blue. So bayan na maida shi navy blue, ina son ya kama shi daga baya. So wannan dan abin nan ne, duk cikin yadda za ka yi decorating ne. Ina so mai paging ne first. So bayan ka yi wannan sai ka zo sai ka yi hidda shape na inda za ka ɗora logo na kamfanin ka, ko kuma logo na makarantar da kake ma certificate ɗin. So sai ka shiga circle. In ka ɗauko circle sai ka rage mashi girma so that it will not occupy much space. Sai ka ɗora shi a nan misali. Yawwa. So idan ka ɗora shi a nan, yanzu abin da ya rage shi ma sai ka canza masa kala zuwa let's say mu bar shi a navy blue. Muka bar shi navy blue sai mu stroking ɗin shi da golden color. Sorry. Sai mu stroking ɗin shi da golden color. If we like za mu iya ƙara widening na golden color ɗin a nan. So yanzu mun yi stroking ɗin shi da golden color. Wannan ɗin ma edge ɗin
bari mu canza edge ɗin wannan navy blue ɗin da muka sanya a corner, shi ma bari mu stroking so that za su kalan zai shiga. Shi ma sai mu yi matching ɗin shi da wannan kala ɗin, sai mu ja shi so that it will appear. Yawwa, to wannan kenan. To yanzu abin da ya rage, idan muna buƙata muna iya ƙara wani decoration ɗin so that it will make the certificate look very colorful. Saboda haka yanzu sai mu ƙara shape. Da muka ƙara shape, let's say bari mu zaɓi triangle this time around. Muka zo sai mu buɗa shi haka, sai mu yi haka da shi misali. Yawwa, very good. So sai mu ajiye shi tsakiya. Yanzu yana tsakiya ne. Kalo ɗin shi sai mu sa mashi navy blue so that kaloli ba za su yi yawa da kwance kwamai ba. So bari mu sanya navy blue, ko kuma let's say bari mu sanya shi green, sai mu decorating ɗin shi da navy blue. Sai mu sa coffee, muna iya copying ɗin the same abin nan, the same, but shi wannan bari mu maida kalan shi ya koma bari mu maida shi kuma navy blue. Shi ma wannan sai mu sanya shi a tsakiya. Yawwa. So edge ɗin na green ɗin shi ma mu sanya mashi golden so that it will tally with the yadda za yi tallying da wancan kalo ɗin na baya. Wannan ma mu sauke shi ƙasa so that ba zai occupy mana much space ba. Mu ƙara sauke shi ƙasa. Yawwa. So wannan shi ma sai mu stroking ɗin shi. Bari mu stroking da golden color as usual. No. Sai mu bar shi haka. So yanzu mun gama background na abin nan na certificate namu. The next thing yanzu sai mu fara designing na text ɗin da certificate namu zai to sai mu sa certificate, sai mu ja wannan certificate ɗin sai mu kawo shi nan. Yawwa, sai mu ajiye shi nan. Sai mu ƙara text. Shi kuma certificate of, let's say, appreciation ko certificate of completion or certificate of everything. Bari mu sa certificate of appreciation. Appreciation. So certificate of appreciation. Wannan kenan. Sai mu ƙara text. This certificate is presented to very good. Abu na gaba kenan. Sai abu na gaba sai mu sa this certificate is presented to, let's say, Faisal Ibrahim. So bari mu customizing wannan kafin mu ci gaba. Bari mu customizing waɗannan rubutukan da muka sanya first. So anan za mu shiga A ɗin nan, wato za mu customizing text. So color ɗin sai mu sanya shi ya zama navy blue. Sai mu shiga style nan wajen. Ka style sai mu sa shi bold. Sai zama bold. Sai mu shiga font. Sai mu zaɓa asalin font ɗin da muke so mu using. Muna iya using da wannan. Ya zama shine certificate, shine abin nan namu. Then sai mu next thing shi ma muna iya stroking. So zai shiga da background na wannan ɗin. Zai shiga da background na wannan ɗin mu, certificate ɗin namu. Anan automatically ya mana selecting black, sai mu maida shi our test certificate of appreciation. Mun manta shi appreciation kawai muka saba mu sa of appreciation ba. So duk inda zaka editing text zaka yi double click ne akan text ɗin. So mun yi double clicking gashi ya kama mun yi editing. Very good. So wannan sai shi ma mai bolding ɗin shi, style zaka shiga sai ka sa shi bold. Gashi ya zama bold. Sai ka shiga size, ka shiga font,
sai ka zaɓi font ɗin da kake son ka yi amfani da shi. Misali, let's say za mu yi using wannan certificate of appreciation. To amma this time around bari mu reducing size na wannan mu maida shi zuwa 25. Very good. Shi ma color ɗin shi sai mu maida shi let's say green. Color sai mu maida shi green. Yawwa. Sai mu stroking ɗin shi da navy blue ɗin. Yawwa, certificate of appreciation. Yes, bari mu ɗan ɗora shi sama, mu ja shi sama kaɗan. Very good. So yanzu mun yi wannan, sai mu ɗauko wannan shi ma sai mu customizing ɗin shi. Is presented to, this certificate is presented to shi ma za mu yi bolding nashi first. Za mu shiga style, mu yi bolding. Gashi mun yi bolding, sai mu shiga font. What is font? Sai mu shiga font, sai mu zaɓi asalin font ɗin da muke buƙata. Let's say, ko kuma no, bari mu using wannan Coco Goose. So yanzu sai mu shiga size, sai mu reducing size ɗin so that it will tally with the page. Ba zai, this certificate is presented to, depending on yadda kake buƙatan size ɗin. Let us leave it 15. Sai mu ɗora shi sama, sai mu ja shi gefe. Yawwa. So wannan kenan. Next sai mu canza kalan wannan text. Kalan shi we need it to be black. Mu bar shi a black. Is presented to. So yanzu next thing sai mu sanya layi so that wajen da za a sanya suna, in ka ga dama za ka iya sanya suna tun daga nan, in ka ga dama za ka iya barin shi blank so that idan kun yi printing sai ku dinga sanya sunayen da calligraphic text da rubutu, ko da rubutun biro ko da maka ko whatever. So yanzu za mu sanya layi shi ma da text za a sanya shi. So idan ka shiga sai ka sanya dash, kai ta sanya dash, it will serve as the line. Zai zama layi. In ba ka son ɓata lokaci, in ka yi kaɗan sai ka copying ɗin shi kamar haka, sai ka sa copy, sai ka pasting, sai ka ƙara pasting. In kana buƙata sai ka ƙara pasting. Kaga yanzu mun sanya shi ya yi mana yawa, so sai mu bar shi haka, sai mu ja text ɗin mu a layin mu sai mu kawo shi nan. Layin ma mu yi bolding ɗin shi. Gashi mun yi bolding, sannan kuma kalar layin mu is black. Let's leave it black. Let's leave the color ya zama black, kalar layin mu kenan. So wannan kenan. Sai mu ja wannan, sai mu aje shi a tsakiya. So yanzu mun aje layin mu a tsakiya. Yanzu sunan mu sai mu canza mashi font shi ma, amma shi ma za mu yi bolding ɗin shi. Ga bold, sai mu yi bolding. If you like za ka iya sanya italic, za ka iya ja mai layi, za ka iya mai strike so. So duk wannan za ka iya ja underline, za ka iya mai da shi italic, ba dai mu buƙatan wannan. So yanzu za mu sanya style ya zama bold. So yanzu gashi mun maida shi bold. Color ɗin shi kuma we need it to be black, so muke zama baki. Yawwa, ga black. Yanzu ya zama black. The next thing sai mu canza font ɗin so that ba zai yi iri ɗaya da sauran abin nan ba. Sai mu canza font ɗin ya zama Faisal Ibrahim, ya zama different font. Font ɗin ba iri ɗaya da wanda muka yi amfani da shi baya ba. Za mu shiga font, mu shiga recent wanda muka yi amfani da shi kenan baya. Sai mu zaɓi wanda muke so, sai mu using da shi kamar wannan misali. Sai mu sa wannan
it will serve as our font. To amma anan sai mu resizing ɗin sunan to let's say 25, sai mu hau da sunan mu sama, yawwa sai mu sa shi tsakiya. If we like za mu iya ba da ɗan space tsakanin sunanmu da layin ta hanyar ɗan ɗaga shi kaɗan, ko kuma in ba ma bukata muna iya sauke shi haka ɗin. This is wannan kenan, bar mu daga shi. Yawwa, so yanzu mun yi wannan kenan. Yanzu abin da ya rage mana sai mu zo mu sanya sunan kamfaninmu nan, ko sunan makarantarmu, ko sunan whatever dai. Za mu yi adding text, sai mu sanya sunan makarantarmu ko kuma sunan kamfaninmu, shine sirrin waya. Sirrin waya. So gashi mun sa sirrin waya shine sunan kamfaninmu wanda zai bada certificate ɗin. Wanda ya bada certificate ɗin shine kamfanin sirrin waya. To, the next thing sai mu customizing na shi kan shi sunan sirrin waya ɗin ta hanyar shiga fonts. Sai mu shiga nan, sai mu zaɓi fonts ɗin da suka dace da mu, kuma fonts ɗin da muke ga muna da buƙata, misali sirrin waya, misali, very good, so let's use this one. To amma nan sai mu maida color ɗin, sai mu maida shi navy blue, sai mu maida shi navy blue, shine kalan rubutunmu. Sai mu bolding nashi if we like. Ba dole bane ka dinga bolding, kawai ina yin shi ne according to my taste. In baka da bukata kana iya kyale shi. Sai ka shiga background. In ka shiga background, kana so kai ma shi kamfanin, sunan kamfanin kana mashi so kai mashi background, sai ka sa haka. Background ɗin kuma kana iya sanya mashi radius ta hanyar sanya shi in oval, in rounded shape, shi ake ce ma radius, wato rounded shape. Kun gani gashi yayi rounding. So bayan da ka sa wannan, sai ka zo sai ka rubuta ɗan gajeren bayani akan certificate ɗin. Bari mu ƙara ɗaga wannan sama saboda muna da rubutun da za mu yi, kuma is very important. Sirrin waya Faisal Ibrahim, sai mu yi sama da shi suna, so that yawwa. To sirrin waya ma sai ƙara hawa sama so that space ɗin zai ishe mu. To yanzu mun sa sirrin waya. The next thing sai mu sanya text again. A nan sai mu rubuta dalili na ba da certificate ɗin. Let's say this certificate was presented to you because, ko kuma was presented to you for your, let's say for your dedication and absolute dedication and absolute desire in serving sirrin waya. To wannan kenan, please keep it off. Bari mu bar shi haka. To wannan kenan. Aku ce yayi yawa rubutun ko bai yi ba, so sai mu rage shi, mu rage mai girma. Idan kai printin ɗin shi zaka ga ba wani bane, zaka ga ma da fili kawai. Abin da yasa nan waya ne, karamin screen ne, shi yasa kake ganin shi haka. So yanzu abin da ya rage sai mu rage mai size, ya rage zama size ɗin ya zama ƙarami sosai. Where is our resizing size? Sai mu sizing ɗin shi, let's say ya dawo, we can make it 15 ma, if we like, depending on the way we like it. If we like it, you can, yes, muna iya barin shi haka, ko kuma muna iya ƙara mai girma haka. So sai mu aje shi nan, shi ma ɗin sai mu aje shi nan, ɗan hau da shi sama, sai mu yi bolding ɗin shi so that tunda yayi ƙarami, so that it will be easily visible.
gashi mun yi bolding. Sai kuma kalan sai mu sa baki saboda baki is more clearer than other colors. Sai mu shiga color sai mu sa black. So ga black color mun sa, yanzu sai mu customizing na black color. Sai mu sanya font, mu canza font. Ga font din mu nan sai mu zaɓi wanda yake muke so. Let's say bari mu using wannan. Yes, this one can serve. It can serve the purpose. Wannan to gashi mun sanya. Dama mun yi bolding abun mu nan. Very good. To yanzu kusan in ce mun ci dunin aikin mu. The next thing sai mu sanya mi kwafe layi. Sai mi kwafe layi so that we can put our inda za mu sanya signature mu da abin nan namu. Date da signature. No, I'm not referring to this. Yawwa. To anan sai mu rage mai tsawo saboda ba mu da buƙatan tsawo anan. Sai mu kwafe ɗin shi saboda muna da buƙatansa a gaba. Sai mu ja shi nan. Sai mu aje shi nan. Anan ma sai mu ƙara adding text. Sai mu soke wannan. Sai mu paste layin mu da muka kwafe can baya. Sai mu sanya shi ma sai mu jawo shi nan. Yawwa, color ɗin shi is black. To wannan kenan. So color ɗin wannan is black. Sannan is bold. Style ɗin shi is bold. Sai mai navigating ɗin shi tuna. Wannan ma mu sanya shi gefe. Sai mu ɗan ɗaga shi haka kaɗan. Mu ƙara ɗaga shi. Shi ma wannan mu ɗan ƙara sauke shi. Yawwa. So haka wannan mu ƙara gefe da shi so that very good. So yanzu sai mu ƙara adding text, new text. Sai mu sa date. Sai mu sa yes, sai mu sa date. Wato date ranar da aka yi ba da certificate ɗin kenan. Sai mu jawo ta. Date ɗin we should bring it down. We should bring the date down. Yawwa. To sai mu ɗan ɗaga ta sama. A rage font ɗinta. Font ɗinta ba mu da buƙatan sai mu yi bolding na font ɗin. To gashi mun yi bolding. Sai mu sanya shi black. Color ɗin shi is black. Color is black. Gashi mun sa black. His size sai mu rage size. It's too big there. Sai mu maida shi like 25. Sai mu sa okay. Sai mu jawo shi mu daidaita shi da line. Or if we like za mu iya sanya shi daga can. To wannan kenan date kenan. Sai mu kwafe yin wannan date ɗin. Date copy. Ga can ya hau. Sai mu sauko ta ƙasa ita ma. Sai mu editing ɗinta. Mu sanya mata signature, that is signature. Sai mu sa okay. Sai mu daidaita ta mazauninta. Ga date ga signature. Anan kana iya sanya date ɗin tun anan ko kuma if you like sai a bashi su blank sai a printing ɗin shi a haka. Ba mu gama ba ashe da saura. Sannan the next thing muna da nan wajen. A cycle ɗin nan logo ake sanyawa. Logon da duk kake so shi zaka sanya. Misali idan kana da logo sai ka sanyo shi daga nan daga cikin gallery ɗinka ka shiga gallery ka ɗauko logo ɗin ka aje a saman cycle ɗin. Misali kana da logo
and it is here. Sai ka shiga, let's say pixel lab, kana da logon ka, kamar let's say wannan shine logon ka, sai ka kawo shi ka ɗora. This one let's crop it. Let's say wannan shine logon ka. Logon kamfanin ka ne wannan. So sai ka yi resizing ɗin shi. Ka yi resizing ɗin shi yadda zai hau cycle ɗin. Sai ka aza a nan. In kana buƙata kenan. In baka da buƙata sai ka yi wani kwanare. Ko misali kamar ni sai in sanya S a wajen, kamar misali sai in yi haka. Idan ina buƙata sai in sanya SW wato sirrin waya, sai in jawo shi. Yana to sai in zo sai in yi bolding ɗin shi, kalan shi sai in sanya mashi this color. Sai in zo na sai in yi bolding ɗin shi, sai in zo na sai in shiga let's say fonts. Sai in shiga fonts, sai in customizing fonts ɗin da nake so. Let's say ina buƙatan, sai in samu dai font wanda ya mun, sai in sanya misali, sai in ja shi. Sai in kawo cikin cycle ɗin. SW ce, shi na kawo cikin cycle. So in ina buƙata sai in ƙara resizing ɗin shi misali. Resize. Somewhere. Very good. So anan date sai in sa nan plus ga current date, sai in jawo ta sai in aji nan. Mai da kalanta black. Sai in yi bolding ɗinta ita ma. Sai size, sai rage size ɗinta. 25. Sai in jawo ta ƙasa. Sai in aji to ga date mun sa ranar date. So in signing ya rage mana, shi ma sai mu sanya text. Ana yin signing da pixel lab, za ka iya signing. So ma ba ka yi sai ka creating. Amma babu signing ɗinka sai ka creating da pixel lab ɗinka. Sai Faisal. To ga Faisal mun sa. Sai mu jawo Faisal sai mu aje nan. Sai mu sanya mashi blue saboda ai da biro shi ake yin shi. So color ɗin shi should be blue. Ordinary blue. Wannan blue ɗin da muke amfani da ita navy blue ne. So za mu sanya normal blue. So ga Faisal mun rubuta. Sai mu je bold style, sai mu bold, so that it will be more clearer. To the next thing sai mu yi customizing na font. So za mu yi selecting fonts. Sai mu zaɓi let's say wannan. So ga Faisal ta fito. Sai mu sauke ta. Ga shi mun sauke ta a ƙasa. Faisal. To Faisal Katsina shine abin nan ɗan mu, saboda haka sai mu kwafe yin wannan. Kwafi. Sai mu sa KTN. Sai mu sa OK. Sai mu jawo ita Faisal ɗin should be off. Shi kuma Katsina sai a sako shi down. To wannan shine signature namu. Gashi mun yi.
So in kana da bukata za ka iya customizing everything. Za ka yi shi according to colors ɗin da kake so, rubutun da kake so, da yadda kake so. Wannan shine da wannan ne ake creating ta wannan hanyar ne ake creating certificate. So kar a manta a yi subscribing, a yi liking, a yi commenting, sannan kuma a yi sharing. Thank you very much and have a nice day.